yanzu da miya ba kaga bare aka ta da sabo yau kun mun saka mun da mun sa kai da Honorable Amir Alasan Zaura ya ce godiya ga lillahi wahidu qaharu ubangiji madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci na murnar samun nasarar tabbatar da shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano ga Honorable Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki wanda kotun ɗaukaka ƙara ta yi a Abuja. Honorable Amir Alasan Zaura ya ce alhamdulillah da Allah ya kwato mana jam'iyyar mu daga hannun 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai wato 'yan bana bakwai masu baki da kunu ya danka ta ga bakaniken saisaita al'amuran jam'iyyar APC wanda bisa jagorancinsa ne muka cinye dukkan kujerun da ke jihar Kano a zaben shekara ta 2019 da ta gabata. Godiya ga gwarzon jarumi Gidigbo sadaukin gwamna mai kokarin ganin ya cire al'ummarsa daga hannun 'yan sari 'yan bana bakwai. Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam bisa tsayuwa ta irin ta daka da har aka sami irin wannan nasarar. Honorable Amir Alasan Zaura ya ce yana taya daukacin 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano murnar samun wannan nasara kai har ma da al'ummar karamar hukumar Ungwan. Yana taya kwamandan yaƙi Murtala Sulangarin shutdown siyasa a gidan Baba Ganduje na murnar samun wannan nasara da daukakin al'ummar jihar Kano baki daya tare da fatan al'ummar jihar Kano za su gaba da dafawa jam'iyyar APC domin ta samu nasara a kakar zaɓe ta 2023 mai zuwa. Wannan sako ne daga Honorable Amir Alasan.